Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. To yau ina so in yi magana ne akan tsafta 'yan uwana mata. Ita dai tsafta kashi uku ne. Akwai tsaftan jiki, akwai tsaftan tufafi, akwai tsaftan muhalli. To, za mu ɗauki na farko wato tsaftan jiki. 'Yar uwata, ina so in miki bayani sosai akan tsaftan jiki yadda za ki rinƙa tsaftace jikinki. Yadda duk inda kika shiga kika fita dole a ce ke mai tsafta ne. Ko da ko kina gidan iyayenki ne biki ma kai da kin je gidan mijinki ba wato gidan aure. Sannan kuma in dai kika saba da tsaftan jikin nan tun kina gidan iyayenki to in sha Allahu ko da kin yi aure ba za ki samu matsala ba. Saboda already kin riga kin saba da shi a gida. Tsaftan jiki shi ma kashi-kashi ne. Kin ga na farko, ba wai ki wanka kawai ki sa kaya kalas shi kenan kin yi tsafta ba. A'a, kin ga akwai lungu da sako a jikinki da za ki rinƙa tsaftace su wanda ya kamata ko da yaushe ki rinƙa monitoring ɗinsu kina duba su kina tsaftace su. Kin ga akwai baki, shi ne da za ki rinƙa yawan duba shi ko da yaushe. In ba kya tsaftace bakinki ko cikin ƙawayenki kika shiga kina magana za ki ga ana rarrafa hanci. To tsaftan baki yana da matuƙar muhimmanci sosai 'yar uwata. Na biyu, akwai tsaftan hammata. Shi ma yana da in ba kya tsaftace hammatanki a gaskiya ko yaya rana ya dake ki ko ba ma rana ba in dai kika ɗan yi gumi zafi za ki ji hammatanki yana tashi. Kin ga shi ma wannan ko da cikin ƙawayenki kika shiga kin ga ba za ki ji daɗi ba za a rinƙa jin irin warin jikinki haka saboda ba ki riga kin tsaftace shi ba. Sannan sai tsaftan maranki shi ma yana da kyau ki rinƙa tsaftace shi a ko da yaushe. Sannan sai tsaftan kai. Kitso ɗinnan da muke gani mata muke raina shi. Wallahi ba ƙaramin fito da mace yake ba. In dai kina tsaftace kanki, kina ba shi kulawa ta musamman, kina wanke shi, kina tsefe shi, ki taje ki je a miki kitso to rangaɗaɗas za ki ga kina fitowa 'yar uwata. Sannan ƙumba ma ki rinƙa monitoring ɗin ƙumburanki da na ƙafa da na yatsu. Ki rinƙa tsaftace su. Duk sati ki rinƙa yanke su kina kankare su 'yar uwata. Za ki ga yadda za ki fito fes 'yar uwata. Sannan kuma ki rinƙa yawan wanka, kina ɗan makeup a fuskanki yana ɗan fitowa saboda kun riga kun san mu mata sai da gyara. To in sha Allahu yau zan tsaya akan tsaftan gyaran jiki. Na riga na muku bayani. Kun ga baki dai kun san da me ake tsaftace baki. Za ki yi brush da safe in kin tashi kafin ki ci komai. Sannan da daddare kafin ki kwanta ma ki yi brush ɗinki. Amma ba ki da makilin ne za ki iya haɗa lemon tsami da ruwan tumatir irin masu haƙori marasu fari irin haƙorinki ya riga ya disashe. To in dai kina amfani da ruwan lemon tsami ki matse ruwan lemon tsami ki matse ruwan tumatir kina gogawa a bakinki a haƙoranki za ki sha mamaki 'yar uwata. Za ki ce na faɗa miki. Za ki ga haƙoranki har wani sheƙi suke yi da ƙyalli saboda tsananin haske. Amma ba ki da makilin kenan. Ko da kina da makilin kina ganin haƙoranki ba su da haske to ki gwada wannan method ɗin. In sha Allahu haƙoranki za su dawo. Sannan na yi magana akan hammata. Ko da yaushe an ji wanka a doji hammata da kyau da kyau. Ana goge ta. Gashi ya fito ana aske shi akai akai. Sannan na yi magana akan maranki shi ma ki rinƙa monitoring ɗin shi a ko da yaushe. Kina tsaftace wajen. Ki daina sa jiƙenƙen pant a jikinki. In kin yi fitsari ruwa ya jiƙa miki pant kar ki maida shi saboda in kika maida shi za ki rinƙa jin yana wani wari-wari. Duk tsaftace wurin da kika yi sai kin ga yana wari. At least ki samu panties ɗinki guda 3 a rana ko guda 4 ma kina amfani da su.
ki daina barin wurin da danshi. Sannan kuma da gashi ya fito a rinƙa askewa. Sannan na yi magana akan kitso, a rinƙa wanke kai, ana tsefewa, ana tajewa, ana zuwa ana zaizara kitso. A daina barin kai yana wari mata, gaskiya tsakani da Allah. Sannan kuma na yi magana akan ƙumba da na ƙafa da na hannu. Za ki rinƙa kankare abinki kina yankewa, za ki rinƙa ganin kin fito fes. To zan tsaya a nan insha Allahu gobe zan kawo muku ci gaban tsaftace tufafi da tsaftace muhalli in Allah ya yarda. Wassalamu alaikum. Ni ce taku Maman Twins. Ku danna subscribing, ku yi subscribing domin ku rinƙa samun wasu ɗan tunatarwan da na san ku riga kun sani. Amma ina so in ɗan ƙara tunatar da ku, kuna subscribing, kuna jin sababbin videos da suke zuwa. Sannan kuna danna liking, sannan kuna comment. Na gode. Assalamu alaikum.